Rasulu mai sulhu, za a sahabu dukkansu har da sharifai Allahu, yan Habiba Fatima su ne annabiyan nuna. Ba a yi kamar ka ba, kuma ba za a yi kamar ka ba manzona. Assalamu alaika mahi wanda muke yi wa aiki, kai ko kana ta yi dan sa rabbi ilahu mai mulki. Na zo gidanka ko yau din ma domin a ƙara ban aiki, komi duhun dare ni dai kullum ina ta wake na. Na gaida kai ma'aikina, kai ne kaman dukan yanci. Na gaida kai macecina, dan gunka ba a yin kunci. Gaishe ka mai gidan mu duka, a cikin kani nake naci. Ni ba ni da makama ko dai lallai abuka na zauna. Ba a yi kamar ka ba, kuma ba za a yi kamar ka ba manzona. Ya ƴan uwa ku bani hannu, ku tsaya ni zani yin duba. Da akwai kama ka manzo ne a cikin halittu mi duba. Ba za a yi kamar habibinmu, ai dan shi ni nake ta zaba. Shi ɗaya ne fa ba na biyu, kowa ya zo mu je murna. Kallo shi